labarin sarkin da ya fi kowane sarki duk duniya harkar tsaro da komi da komi da sa doka da takunkumi da takunkumi na haula fi sha'atillah ka ce ka tuno min da hadimul kundila alkundili ya yi ake kiransa da kasar tayi shi wannan sarki alkundili ya yi mana wayo ni Allah ai duk familin su abulgadiya ne algadirul gadi algadiya abulgadi ai shi zamanin shi ne aka samu wayannan na'urorin da ake sa shi fa saboda bala'in doka duk ƙasa kowa bai iya bayan tsari sai da sanin gwamnati kowa pin code gari wato sai an baka pin sannan ka dan adam sai gwamnati ta san yadda ka san irin wani abu ya faru irin ga layi developed countries da an yi facing directly za a yi tracing a wurin directly one time to shi zamani ne ga barin faɗa shi zamani ne shi ne ya sanya ma doka ga bara na duk an kai ma bara sai ka bai don haka da wuya ma mutum ya ta ya dawo da kayan jiki ne mai yiwa duk ya rabe su ne da MC